a gaya musu. A gaya muku. Wannan abin da kuke yi. Wannan abu da kuke yi. Ba rawa bane. Ba rawa bace. Shirme ne. Wannan shirme ne. Idan rawa kuke so. Idan rawa kuke so. Yanzu za a nuna muku. Yanzu za a yi nuna muku rawa. Ya nuna mu gani. Ba wanda ya sai ba mu kunya. Yace yayi magana turanci ke kare. You never can you accept